الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا تقوس قوة رجب شكرا دبو دا دليه دا 47 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kafin mu fara karatu a cikin littafin mu na Hikmatun min at-Tarikh zamu isar da ta'aziyya ga gare mu kanmu da kuma dan uwanmu a cikin karatu, bawan Allah da yayi wa Qur'ani hidima kwarai da gaske. Yana daga cikin ɗaliban Malam Aliyu Ƙarazo wanda ke nan Second Gate, ɗalibansa na riwayat. Malam Abubakar wanda aka fi sani da Abubakar Yola Asusi, ina ganin ƙira'an da ya koya kenan a wurin Malam Aliyu, to Allah ya masa cikawa yau ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya sanya hidima da yau alƙur'ani ya zama tsira gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala mu kuma da ya sa muka saura, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu cika da imani. An ba manta ba muna babi da ke abin nan na'am Abubakar Yola Asusi, suna ce masa Susi. Yana na wani ɗan matashi haka, yana dawakin mu siriri yawa. Ya gane shi tun da ya ce siriri haka, ba da gina haka. Yana dawaki ne, ai dangin gidansu liman dawaki ne kwarai kuwa. Amin. Muna al-mabhasu rabi', bincike na hudu. Mun karanta bincike na uku, kisan sayyidina Aliyu amirul mu'minin wanda ya faru a shekara ta 40 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu mutum uku suka dau nauyi na kashe mutum uku daga cikin sahabban manzon Allah manya-manya. Daga cikin su akwai wanda ake kira Abdurrahman bin Muljim al-Muradi, wanda shi yaje dau nauyin kashe sayyidina Ali. Dayan kuma Al-Barkut Tamimi, shi kuma ya dau nauyin zuwa yi kisan sayyidina Muawiya. Sai kuma Amr ibn Bakr at-Tamimi shi wannan shi ya dau nauyin zuwa kashe Amr ibn al-As a can Masar. Da ƙarshe suka samu nasarar kisan sayyidina Ali, amma Amr dan As da kuma Muawiya Allah bai kaddara za su mutu a wannan waƙiyar ba, duk da cewa an samu shi Muawiyan, amma an yi masa magani ya warke, bai sa ya mutu a wannan lokacin ba. Daga nan kuma muka tattauna akan sababul khilaf bain as-sahaba, al-bahth ar-rabi' kenan ko mabhath ar-rabi'. Menene yasa sahabbai suka yi sabani? Mashhurin magana shine wato na farko dai shi sayyidina Muawiya ba ya samu sabani da sayyidina Ali
saboda rashin yadda da khalifancinsa bane, a'a ba haka bane. Sabanin ita ce sai an ɗau fansan ɗan uwana ammina sannan ni kuma zan yi mubaya'a. Shi kuma sai na Ali yana ganin wannan ba shi bane farkon abin da ya kamata a yi, a samu sukuni tukun sannan sai a yi wannan. Wannan na daga cikin abin da ya kawo sabanin sai na Ali da Muawiya, inda shi sai na Ali ke ganin to gara a cire ka a wannan matsayi sannan sai a ci gaba da duk abin da za a yi. To wannan da shine sabani tsakanin Muawiya da shi sai na Ali radiyallahu anhu, wanda ya kai har aka yi yakin da ake cewa ma'arakatu wato Siffin. Wancan na Aisha da Zubair da Talha da kuma bangaren Sayyidina Ali ana ce masa ma'arakatul Jamal, yakin raƙumi saboda wannan raƙumi na Aisha radiyallahu anha take kai. To wannan dai malamai sun ce to akwai mawqifi uku na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mabiya. Mawqifi na farko sune waɗanda suke tare da Sayyidina Ali. Mawqifi na biyu sune waɗanda suke tare da Muawiya. Sannan na uku sune waɗanda suka ce ba ruwanmu, ba za mu shiga cikin wannan fitina ba. Kuma mun karanto muku manya-manyan sahabbai da ke da wannan ra'ayi. Daga cikinsu akwai Sa'ad, akwai Ibn Umar, akwai Abu Huraira, akwai Muhammad ibn Maslama, akwai Al-Ahnaf, akwai Usama, akwai Abubakar Thaqafi. Da yawa kuma daga cikin sahabbai wanda suke ganin wannan bai kamata a shiga ciki ba, ya kamata a nemi mafita ne, a yi sulhu. To yau za mu tashi ne a sababu hadhihi al-ikhtilaf. Haka ne kun ga wurin shafi na 122 shafi na 122 wa sababu hadhihi al-ikhtilaf, dalilin wannan sabani. Ko mun karanta wurin? In ma mun karanta to bari mu dawo kadan. Anna umura kanat mushtabihatan, al'amarin ya kasance mai rikitarwa. Nan ne ya kamata mu tashi. Al'amarin ya kasance da rikitarwa cikinsa, ana nufin al'amarin yaƙi da ya afku kenan. Wal waqtu kana waqta fitnatin, lokacin da wannan abu ya afku ya kasance lokaci ne na fitina. Walidhalika lam yastati' ahadun, saboda haka sai ya zama babu wani wanda ke da dama da iko an ya tadabbara zalika, yayi tadabburi, yayi tuntuntuni, ya lura da wannan al'amarin, wa yatabayyana haqiqatahu, yayi kokarin gano haƙiƙanin abun bi wuduhin filla. Kasa in fitina yazo kowa ya kidime, kowa ya rikice, to babu wani wanda zai tsaya yana wannan dogon tunani da nazari. Saboda haka lokaci na fitina sai wannan yakin ya kaule tsakanin Sayyidina Ali da sauran sahabbai, saboda babu wanda yake da lokaci zai fara ma tunanin ya za a yi a kashe shugaban mu'minai kuma ba haƙƙi. Ai kaga kowa zai rikice, ba wanda ya tsaya dogon nazari, sai yan kaɗan wanda Allah subhanahu wataala ya taimake su. Wannan magana malam ya duk kasar ya ce walana fi ghazwi al-Kuwait fi tarikh al-hadith shahidun qaribun an ikhtilaf al-ara wa ittirab al-amr fi fitnati awadat bil kathir min al-hukama'i balahu an-nas al-adil. Wannan magana ne na zamani. Kuma karatunmu malam yace fal hafiz ibn hajar al-hafiz ibn hajar al-asqalani yana cewa inna at-tabariyya, imam at-tabari wanda ke da littafin at-tarikh, tarikhul umam wal muluk wa tarikh at-tabari, yana cewa akhraja bi sanadin sahih. Imam at-tabari ya fitar da hadisi da sanadi ingantacce anil ahnaf bin qais, daga ahnaf dan qais radiyallahu anhu, qala yace
laqitu Talhata, lokacin da fitinan ya faru aka kashe sayyidina Uthman, yace na haɗu da Talha dai dake bangaren Aisha da aka yakin nan, wa Zubair da Zubair ɗaya dai ne shi ma daga cikin waɗanda ke bangaren Aisha, kuma dukkan su biyu annabi ce yan aljanna ne. A faɗi ɗaya yace Abubakar fil janna, Usman fil janna, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna. Ya ambaci mutum 10 ne ce duka su fil janna fil janna. To waɗannan mutum biyu na daga ciki ba. Kuma bai yiwuwa manzo Allah ya ce fil janna kuma zuwa ce an janye. Bai yiwuwa. An riga an gama an yi stamp. To waɗannan mutane biyu, shi wannan Al-Ahnaf bin Qais yace da fitinan ta abkuna haɗu da su biyu ba'da hasri Uthmana, bayan an kange Usman, an hana shi fita, an hana shigar da ruwa gidansa, an hana shi fitowa sallah, ba a kashe shi ba lokacin. Yace sai na haɗu da waɗannan mutane biyu, fa qultu, sai na ce musu mata amurini, me za ku yi mani umarni da shi? Qalat, haka ne ko na tsallake? Mata amuruni, okay, to na koma inda ake. Me za ku mani umarni? Fa inni arahu maqtulan. Yace ni ina ganin wannan mutumin fa an kashe shi an gama. Ina ganin Usman an kashe shi an gama, saboda haka me za ku man wasulci, me za ku ce man, me za ku man umarni da shi? Qala, sai dukan su biyu, shi Talhatu da Az-Zubair, sai suka ce alayka bi Ali, muna horonka da ka rike sayyidina Ali, kai wa sayyidina Ali mubaya'a. Anan do Allah akwai kauna da gaskiya tsakani ko babu? Ka rike Ali, kai masa mubaya'a. Walaqitu Aishata ba'da qatl Uthman, ita kuma Aisha sai na haɗu da ita bayan an kashe sayyidina Uthman fi Makka, a Makka, inji Al-Ahnaf bin Qais. Fa qultu, sai na ce ma ta'murini, me zaki mani umurni yaki Aisha? Qalat, sai ta ce alayka bi Ali, ina horonka da ka bi sayyidina Ali radiyallahu anhu, kai masa mubaya'a. Malam ya zo na uku, ya ce wannan magana a cikin Fathul Bari mujalladi na 13 shafi na 38, kuma yana a cikin Tarikhul Tabari kamar yadda muka faɗa. Ko? Afwan, na biyu ne ko? Namba na biyu ne. Malam ya ce wallazi yadhharu min hadhihi riwaya, abinda ke bayyana a wannan riwaya shine Talhata wa Zubair wa Aisha ma kanu yanqimuna ala Ali. Wayannan mutane uku ba su kasance akwai wani gaba tsakaninsu da baba da sayyidina Ali ba. Ko ba suna waiƙinsa ne akan alal khilafati abadan, akan khilafa ba. Hum bay'uhu alal khilafati, sun masa mubaya'a akan khilafa. Wa amaru al-Ahnaf, hagga shi ma sun yi umurni ga shi wannan Ahnaf din bi mubaya'atihi, da yi masa mubaya'a. Wa kullu ma fil amri annahum ijtahadu fi ma'rifati ma yajibu an yaqumu bihi awwalan. Saboda duk abin da ke bayyana da cikin wannan al'amari ijtihadi ne na sanin menene ya wajaba a fara yin sa bayan ya hau mulki. Shin fara da natsuwa ne tukun, ko a fara kame waɗannan mutane tukun? Anan ne aka samu abin nan sabanin ra'ayi. ولما خرج هؤلاء الصحابة إلى معركة الجمل لقيهم الأحنف. a lokacin da waɗannan mutane manya-manyan sahabbai Az-Zubair da Talha da waɗanda suke tare da su kharaja, suka fita ila ma'rakatil Jamal, zuwa yaƙin Jamal, wanda mun yi bayanin sa a baya, yaƙin da waɗannan suka zo suka ruruta bayan an yi sulhu tsakanin bangaren Aisha da wannan. To laqiyahumul Ahnaf, sai wannan sahabin nan dai da aka umarce shi da je ka yi wa Aliyu mubaya'a din nan,
to shi kuma yana ɓangaren rundunar sayyidina Ali. Kuna ganewa ko? Su kuma yanzu ga Aisha da Azubair lalura ya sa za a gwabza yaƙi kuma. To sai ya ga Ahnaf, sai ya ga waɗancan sahabbai a wancan rundunan. Faƙala lahum, sai ya ce musu, wallahi ina rantsuwa da Allah, la uqatilukum, wallahi ba zan iya yaƙanku ba, wa ma'akum ummul mu'minin, gashi tare da ku akwai uwar mu'minai Aisha, wala uqatilu rajulan, kuma ba zan iya yaƙan wani mutum ba wanda amartumuni bi bai'atihi, wanda ku ne kuka yi min umarni in yi masa baya. Kun gane ko? Ba zan yaƙi nan ba zan yaƙi nan ba, saboda haka na fita. Me wannan ya nuna mana? Wannan ya nuna mana ya gano dukkan su mutanen kirki ne. Kawai lalura ta zo. To tunda lalura ta zo, ni bari in fita ciki kawai. Sai ya fita ciki wannan abu da yake shirin faruwa tsakanin waɗannan manya-manyan runduna guda biyu. Na'am. Wannan magana nan cikin Fathul Bari kamar da muka faɗa a baya can, wa qad marra bina qawlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bala yace hakika ya riga ya shuɗe gare mu, ya wuce a baya can. Qawlu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li Ali, fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Ali, yace ya Ali innahu sayakunu bainaka wa bain Aisha amrun, haƙiƙa nan gaba tsakanin kai da Aisha wani al'amari zai afku, farfuq biha, ka tausaya mata, ka tattausa mata in abin ya faru. Wannan ke nuna annabcin manzon Allah ko yace wani abu zai faru tsakaninka da matata Aisha, saboda haka in ya faru ka zamanto mai rifqo, mai tausasawa gare ta. Qala Ali, sai na Ali ce fa ana ashqahum ya Rasulullah, in ko hakan ya faru aini ne mafi tabewan mutane kuwa, yaushe zan yadda wani abu ya shiga tsakanina da ummul mu'minin. Allahu akbar. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la, ba haka bane, kai ba taɓaɓɓe bane, walakin idza kana zalika, ni dai kawai idan hakan ya afku, fardudha ila ma'maniha, kamar da ita gidanta, amai da ita ma'maniha, wurin natsuwarta, kamar da ita Madina. Kuma kun san haka ya faru ko? Yaƙin ya kaule, waɗancan mugaye suna ta kai hari ga Aisha, suna so su kashe, da gaske ba, suna jefa kibau, su kuma 'yan ɓangarenta suka ce sai dai a mutu ba wanda zai taɓa ummul mu'minin. Ana karewa da sayyidina Ali ya gano cewa in Aisha tana cikin wannan rundunan ba za a taɓa gama yaƙin ba, sai da duk a mutu. Sai maza sai ya shirya wasu sojojin kundin bala, ya ce ku fasa mutane, ku je ku ɗauki Aisha, ku fitar da ita daga filin nan, to yaƙin nan za a gama. Haka aka yi, aka samu mazaje zarata suka dunga fasa runduna, suna shiga har sai da suka je suka ɗauke Aisha radiyallahu anha. Sannan shine ba a ganta ba, to masu kare ta dole su kauce, masu kokarin kashe ta su ma dole su ne. Kenan sai aka samu maslaha, ya zo aka sa aka kawo ta, ya ba ta haƙuri, ya jawo hankalinta, sannan ya haɗa ta da manya-manyan sojoji, ya ce maza ita na da ita, kai ta a mai da ita Madina. Abin da ya kashe yaƙin kenan. Wannan al'amari babu ko shakka ya yi mummunan tarihi ne ga musulunci, wanda ya afku haka Allah ya kaddara saboda wani hikima nashi. To sai malam yace mawqifu ahli sunnati min Abdurrahman bin Muljim wa qatlati Uthman wa qatil Zubair wa qatlati Husayn. Don Allah ina so ku saurari wannan da basira, ku saurari wannan da adalci, za ku gano mani yanzu shin aqidar ahlus sunna aqidar kafir ta mutane ne da kuma jefa mutane cikin wuta a yanke? Saboda abinda ake zargin ahlus sunna da shi kenan ko
masu kafirta mutane sun zo sun kafirta mana iyaye kaza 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 in zaka ce mutum aqidarsa ce in ka ce aqidar ahlus sunna ne kai rashin adalci kamar zaka ce ka karanto a cikin littafin su kenan amma in ka ce wani ya zo ya ta kafirta mu to killa rashin karatunsa da wani abu ya ja masa wannan shi ne yana wakiltan kansa kun gane ai ko amma ka ce wai aqidar ahlus sunna shine kafirta mutane a ina ka karanta to sai malam yace matsayar ahlus sunna akan Abdurrahman bin Muljim wanda ya kashe wa kenan sayyidina Ali da kuma katlati Uthmana wadanda suka kashe sayyidina Uthman su waye da su waye akwai jabala shine wanda ya kai saran kai tsaye akwai kuma manya-manyan ru'us da su suke ba da umarni su suka kulla abun su kuma sun kai mutum uku su ma da suke tare da wannan abin saboda haka suna da hannu ciki kenan amma dai wanda ya mubashara wurin kisan shi ne jabala kun tuna akwai wani da ake ce masa al-mautul aswad a cikin su al-mautul aswad ma'anar al-mautul aswad shine bakin mutuwa ba to yaushe mutumin kirki zai samu suna bakin mutuwa ai kaga da wannan sunan kawai an gano kai wannan ba mutumin kirki ba mutumin banza ne saboda haka dai a takeice duk wanda suka yi mubashara na kashe waɗannan sahabbai zaka samu ba sahabbai bane ba mutanen kirki bane zaka samu tabi'ai ne waɗanda ba su yi karatu na kirki a wurin sahabbai ba saboda ba san mutuncin sahabbai ba suka je suka aikata wannan aiki wanda gashi tun da aka yi wannan aiki yanzu musulunci ke cikin matsala na crisis tun wannan abun shine abin da ke bin mu yanzu har yanzu Allah ka kiyashe mu saboda haka wannan abu ya afku shine malai ce duk da waɗannan sun kashe manya-manyan sahabbai ku duba ba manya-manyan sahabbai suka kashe amma sai ce to menene matsayin ahlus sunna akan su zaka ce ai wuta kawai ko to ba haka ba kana al-imam az-zahabi yace ibnu muljim kun annan ibnu muljim din da ya kashe sayyidina ali indana a wurin mu ina nufin ahlus sunna yace mimman narju lahu an-nar muna yana daga cikin wanda muke fatan gobe kiyama killa yana wuta saboda wannan aiki da yayi kaga bai ce kafiri ba ɗaya kenan ko sannan ya ce wa nujawwizu anna Allah yatajawazu anhu amma tare da haka muna halastawa cewa Allah ma na iya kauda kai daga barin shi ya bi masa aqidan ahlus sunna ba aqidan raba mu kowa wuta bane ga muku ina single person naka individual mutum guda kace dan wuta ne ba shi a sunna ba shi a sunna bari muku kankat ku ji ko kafiri ne an mun shayin wannan karatun anan ko yana nan a rubuce a littattafan mu na sunna je karanta sharh sunna gani Imam al-Barbahari dai ya rasu shekara ta 329 bayan hijira yawa ko kafiri ne haka yake a kidan ahlus sunna kuma babu wanda ya saba mu wannan malam in kaga wanda ya saba mu wannan bai karanta wurin bane kuma ga yanda abun yake malamai suka ce ka iya cewa duk wanda ya mutu kafiri wuta dan wuta ne amma Mr. John ya rasu sai ka ce masa Mr. John dan wuta ne wannan ba sunna bane musan wannan karatun shine baka san me John ne cika da shi ba baka nan wurin da ya mutu ko kana nan kuma Allah ya ce manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah baka wurin ka iya cewa to ai in wansa na wurin inda ya cika da shi da za su faɗa wa ya gaya ma za su faɗa in suka boye ba kun fahimci maganar ko saboda haka abinda ake cewa shine duk wanda ya mutu kafiri dan wuta ne har ma ka kara da wallahi tallahi
duk wanda ya mutu kafiri dan wuta ne, faɗi kai tsaye. Amma kawai don wani ya mutu kace wannan dan wuta ne, to wallahi musulunci bai yadda ba. Ka san wannan tun da wuri ka san wannan in kana ahli sunna an gaya maka. Kaji ka san mene? To dukkan mu mun kafirta kafiri ai. Akwai wanda bai kafirta kafiri ba. Ai duk wanda yake kafiri mu a wurin mu kafiri ne. Ana maganan me mutum ya cika da shi ake magana a nan, ba kafirta kafiri ba. Ai duk wanda ya kafirta mu a wurin mu kafiri ne, wanda ya kafirta mu a wurin mu dan wuta ne ai. Haka yake. Ko shakka babu wannan. Ko to don albani to don albani yayi haka shikenan ya zama hujja. Gashi ina ga maka ga magana a sharh sunna. Mun karanta ta fa a can masallacin fa. Mun karanta. Wannan ba maganar molon ka nake muku ba, aqidan ahlus sunna ne wannan. Ina fata an fahimta. Da ya ce ironsi in har ya mutu kafiri dan wuta ne, ka gane ai, to da sauki. Ojuku in ya mutu kafiri dan wuta ne, wannan shikenan faqat. Baka san abin da ironsi ya mutu akai ba, wataƙila sai dai in a gabanka aka kashe shi, ko a gabanka wani abu ya faru ya mutu a gabanka, gashi ka gani ɓaro-ɓaro bai mutu da kalmar shahada ba, ka gan shi ya mutu ma killa yana cewa Jesus, to kaga wannan kai shaida ne, mafhum. Ma bai mutu a gabanka baka san da ya mutu, baka san, kawai ka zo ka yanke masa wuta ka ce wannan dan wuta ne, wannan ba aqidan ahlus sunna bane. Wallahi wani aka faɗi wannan sai ce ka ga su nan ba san sunna ba, to ƙaryanka kai ne baka san sunna ba. Haka na'am. Kwarai kuwa. Ya tarihin yaron nan wanda manzon Allah ya zo gidansu ya ce aslim, kai ka musulunta, sai ya kalli babansa sai ya kalli manzon Allah, ko ba haka ba? Shikenan sai baban ya ce masa ati abul qasim, yi ma abu qasim abiyayya, kawai shike zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shikenan sai ya mutu. Manzo Allah ko sai yana ta murna na cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Bai taba sallah ba, amma ya ce ina godiya da Allah da ya tsiratar da shi daga me, daga wuta. To wannan ana maganan mutumin da Allah bai bashi fursa na ibada bane, bai bashi dama ba. Wannan yana da bambanci da musulmin da ya tashi ya girma yana musulmi amma baya sallah, baya azumi, baya kaza. Wannan shi kam in ya mutu haka dan wuta ne. Dan suka ce na daga cikin nawaqidul islam, abin da ke warware musulunci shine mutum ya bar ayyukan musulunci bil kulliya. Ko da sunansa Muhammadu, ko da ya tashi ya gaji musulunci a gidansu, to amma baya sallah, baya azumi, baya kawai shi dai Muhammadu ne, wannan sunansa kafiri. Kun fahimci bambancin? Bambancin shine wannan yana da dama yayi bai ba, shi kuma wani yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sai bai samu dama ya ci gaba da rayuwa sai mutu. Shi wannan insha Allah dakhala aljanna. Ai gargara malamai sun yi sabani akan me gargara ma ai. Me gargara? Wasu malamai suka ce shine idza balagatil hulqum, lokacin da rai ta zo nan. To kai ka san lokacin da rai ta zo nan duka abu ne saboda ko kai ka bashi yanda ka jin nan. Wasu malamai suka ce lahza ce yar kankanin lokaci ne da mutum yake da ita tsakaninsa da cin rai. To kai ka san lokacin, sun saboda ka bashi haka. To ina ruwanka da dole sai ka san wani ya je wuta sai wani bai je wuta ba, ina ruwanka? Ka bari an je kiyama mana za ka ga dan wuta, za ka ga dan aljanna ai. Kuma bari in gaya maka shi yasa aqidan sunna kuma hawa yau shine ba a yadda duk kyawun aikin musulmi ba shi kuma ka masa jazmu ka yanke kai tsaye ka ce dan aljanna, shi ma ba a yadda ba. Ana sha faɗin wannan anan, shi ma ba a yadda ba. Duk aikin mutum kawai sai ka ce wani ai dan aljanna ne, shi ma ba a yadda ba. Sai dai ka ce muna masa fatan dan aljanna ne, kai mutumin kirki ne, Allah ka bashi aljanna, muna masa fatan ya cika da imani. Baka san sirrinsa da Allah ba, duk kirkinsa da gine baka sani ba. An ba da tarihin wani a bisa darasi, tarihinsa aka ce Alhaji ne mutumin kirki, mai ciyarwa, mai sallah, asuba shi ke zuwa farko.
aka ce wani barawo ya ce sai ya masa sata a gida, ya taso daga ƙauye ya zo ya shige ɗakinsa, yana da layin zanen nan, ya ɓace kawai ya shige ɗakin Alhaji, ya bincika bai ga kuɗi ba, ya ce to bari in jira Alhaji nan, yanzu dai 12 ne da ƴan gugubi, bari in ɗan jira sai ya dawo. Alhaji na dawowa bayan 12 da wani abu, ya shiga ɗakinsa yana kallonsa tunda shi ya ɓace a abin nan, yana kallonsa. Alhaji ya tuɓe kaya ya abin nan, ya ciro ɗan jakkan shi ya buɗe, ashe jariri ne aka daddatse shi, an yi ga an yanka an masa gunduwa. Alhaji ya fito da risho ya sa wuta, lokacin risho, ya dafa kayansa ya zauna ya ce ya sha ruwa. Wannan Alhajin fa da kowa ke cewa mutumin kirki. Sai da asuba yayi kuma ya tashi wanka ya sa balwa ya fito turare, mutumin ne ya ce ni ma bari fitan bi kan ganda na zaka. Ana zuwa ya bude masallaci ya zauna, ya zo ya tunafila, ya zauna a gaba, shi ma barawo ya zo ya zauna gefen sa. An kammala sallah, barawo ya ce assalamu alaikum liman. Ce wa alaikum assalam. Ce to ni bako ne, ina da tambaya. Ce to bismillah. Ce to da farko dai liman ni barawo ne. Kai ba mu so ga mana maganan banza. Barawo ya zo ya ce shi barawo ne, yi mana bayani don Allah me tambayar me. Ce to Allah gafarta malam, naga wani abu da ya jijjiga min, kaga dai na ga maka ni barawo ne. Ce to naga abin da yafi karfi na. Ce kaji abin da na gani, kuma yanzu Allah gafarta malam in kana bukata in nuna maka mutumin. Liman ya ce a babu bukatan tonon asiri, ai yana nan yana ji, muna masa fatan Allah ya sa ya gyara ya tuba kaza. Liman yayi wa'azi. Yanzu in kai ne kana tare da irin wannan mutumin, kafin wannan ya bayyana a wurinka, me zaka kira shi? Dan aljanna. Zaka shi yasa alaƙan mutum da Allah kyale ka dai fatan alkhairi ga mutumin kirki. Mutumin banza kuma ka kade masa tsammani, shikenan malam, shikenan mu abin da muke faɗa kenan. Amma a dunkule, ku ƙara ji da kyau, a dunkule duk kafirin da ya mutu wuta za shi, ba zai fita ba. Amina ce duk musulmin da ya mutu aljanna za shi. Ba ka gama ba? To ka san wani wuta za shi, wani na ruwanka da wannan, sai Allah wannan. Wato shi yasa wanda bai fahimci sunna ba ko wayo illa yake mu sunna, wallahi. Kuma kwarai kuwa ko yana cikin ta, sai ka ji an zo ana zargin su da irin su ne suka zance ai sunnan nan nasu kaza ne, sai ai amfani da kayan, sai ai judging aqidar gaba daya. Ikhlas, barakallah. Allah kadai ya san wannan sirri, ko mala'iku ba su wannan ba, wallahi. Malam sai dai kawai ranar kiyama malam, abinda mutum ya cika da shi mala'iku suna sani, saboda duk cika wanda mutum zai ai suna wurin. Kaman yaya suke? Akwai riya ko akwai wani abu. Allah ne kaɗai san gaibi. Ya rubuta cewa wani ya yi sallah. Shi ya san wannan. Shi sa ranar kiyama sai a zo a tara aiki tsibi. Sai Allah ya ce to kaga ayyukanka, faj'alnahu haba'an mansura. Ya sheke shi ko kuma Allah ya zo da ku a tara mutumin da ya tayi ba don Allah ba, sai a ce to kaga aljanna gata, ce na ganta. Sai Allah ya ce to ba za ka shiga ba saboda aikin da kai don su wani ne. Sai ya ce saboda ka izhabu ilaihim, je ka zuwa wurin su, ko ka je ka duba ko za su iya baka me lada, hal tajiduna indahum jazaa. Jasa malam mu yi ta kokari dai muna gyara zuciya. Zuciyar nan ita ce abu mai girma da zaka gyara sai zama ka tsira. Amma dai mu fahimta da kyau aqidan mutane ana karanta a littafin su ne a fahimta, ba a judging, ba a hukunta su da maganan wani mutum guda.
kuma a fahimci karatun nan namu da kyau yau. Ba cewa nake kafiri ba dan wuta bane, ku ji na ƙara mai ta ko kafiri dan wuta ne, amma lokacin cikawansa ka san da me ya cika. Saboda haka kame bakinka in kana jin kai mutane wuta ne, kace to duk wanda ya mutu kafiri dan wuta ne, ka huta. Amma irci ka shigo kai kana kokarin sai ka tura shi waje sai ka fitar da shi a musulunci hankalinka ya kwanta. A'a, ka dinga gwama abin da aiki. Duk wanda ya aiki kaza shirka ce ya kafirta, duk wanda ya aiki kaza shirka ce ka huta. Amma ka ce ka ga dan ladi kafiri ne, a ce me yasa ka ce baka gan shi ya je gidan boka ba, to wannan ba aqidan sunna bane, ba aqidan sunna bane. Zuwan sa gidan boka ko ba zai kafirtar da shi ba. Ka san wannan, saboda daya na farko shine baka san me kai shi gidan boka ba, ko ya je masa wazi ne ka sani. Na biyu baka sani ba, killa ya fito daga ƙauye ne bai ma san cewa bokanci haram bane. Wallahi tana yiwuwa, ko kasuwanci ya je ko wani yawa. Bari in baku wani misali, na taɓa faɗa a nan killa, amma na maimaita za ku yi tunawa. Wasu shekaru can da na taɓa samun rauni a gaba, ko na daɗe a gida ɗin nan, to kun san kafin raunin Fulani da suka mana ɓarna, akwai wani boka na nan a APC Quarters. Aka ce suna jin maganarsa, babban su ne, Bafulatani ne, suna jin maganarsa. Aka ce je kai ƙara, kuma in zan je karfe 7 ya min wurin, saboda in samu ganin shi da wuri. To ani ban san boka bane, saboda haka da sassafe 6:30 na je wurin. Aka ce min ga benci nan zauna. Ina zaune a wurin sai in ga mutum ya zo ya baka da mota, ya zo ya zauna. An zo ana ta layi, an gama zama. La haula wala quwwata. Da wani ya ganni ranar zai ce to ga ustaz zai fa wurin boka. Sai na ganna a wurin, to kaga malam shi ma ya zo. Kaga shi kenan, shi sa malam mu kiyaye. Ba a san me kai ni ba, kuma sai gashi ni ne number 1. Malam na fitowa ya shige ɗakin sa, sai aka ce to malam shiga. Wallahi ina shiga kawai sai naga kawai ga kayan duba, ga wane ne malam ya ce mu me yazo da kai. Na ce to akar makalla, na ce to ni kaji abin da ya kawo. Ne ce a'a a mutum. Na ce eh. Ce to shikenan ka je, zan kira shi gobe ka zo. To kun gani abin da ya kai ni ko? To wani har ya gani, wani ya ganni ma har ya gana shige ɗakin. Ce to an gama da ni. To ina fatan kun fahimta. Shi yasa musulunci ke taka tsantsan da irin wannan abu. Ba a irin wannan abu, ku dinga kiyayewa. Shari'a barakallah. Kiyaye, musamman bangaren kafirta mutane, kai akwai hadari. Akwai shuruɗun wa dawabit, sharuɗoɗi da ka'idodi na kafirta mutum. Na farko sai ka tabbatar yayi abin da ilimi, ya sani yayi. To ya kake tabbatarwa? Na biyu sai ka tabbatar ba tilasta shi akai ba, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Na uku sai ka tabbatar shin lokacin da ya magana nan ba wani magagin abu bane dauke shi, magagi ko na tsabar murna ko ya je ya sha wani abu. Bari ba ku misalin magagin tsabar murna. Ina mutumin nan da ya dauko raƙumin nan da kayan sannan, sai da ya kai Sahara kawai sai raƙumi ya gudu. Yanzu babu fita, babu gaba ba baya, sai kawai sallama mutuwa zai yi. Kawai je samu gindin wani abu ya kwanta, ya ce to mutuwa ta zo kawai. Yana haka sai ga raƙumi ya dawo da kayansa da komai, ba a taɓa komai ba. Saboda tsaban murna sai ce, Allah ina maka godiya, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Da Allah wannan maganar ba kafirci bane? Kafirci ne ko ba kafirci bane? Amma annabi bai ce ya kafirta ba. Kun ga wannan tsabar murna ne ta rikita shi, sai ya faɗa abin da bai yi mai ba, bai niyya ba. Barakallah. To ya kuke gani? Kawai sai ka zo ka dinga rarraba mutane kafirci, kai ne malam mai kaulasan, kowa ka gani ka ce kawai kafiri. Allah ya kyauta. Ko da mu kuma fahimci wannan da kyau, aqidar ahlus sunna tana da ka'idodi
eh wani lokacin aka faɗa abun ka koma gefe ka zo kai ta nazari za ka gane hikiman abun. Saboda haka Imam Zahabi ya ce kun ga Ibn Muljim a wurinmu ya ce muna yi masa tsammanin shiga wuta. Kun ga tsammani ne ko? Ba a yanke ba ko? Yawa ba a ce a yanke ɗan wuta ba ne. Narju lahu annara. Sai bai shiru ba sai ce wa nujawwizu kuma muna halasta anna Allah ya tajawazu anhu. Allah ma zai iya gafarta masa. Allah zai iya gafarta masa saboda kisan mutum ba kafirci bane ko kafirci ne zunubi ne babba. Ina ba ta fahimta da kyau ko ta mu ci gaba. Malam ya ce wa hukmuhu hukuncinsa inji Imam Zahabi huwa hukmu qatil Usman. Hukuncinsa shine hukuncin wanda ya kashe Sayyidina Usman. Kun gane Sayyidina Ali wanda ya kashe shi Ibn Muljim, sai shi Az-Zahabi ya ce hukuncinsa dai shine irin hukuncin wanda ya kashe wa ya kashe Sayyidina Usman? Jabala. To kaga yana cewa shi ma ba mamaki Allah ya gafarta masa. Wa qatil Zubair hakan nan hukuncinsa shine hukuncin wanda ya kashe Az-Zubair. Wa qatil Talha hakan nan shine hukuncin wanda ya kashe Talha. Wa qatil Sa'id ibn Jubair hakan nan shine hukuncin wanda ya kashe Sa'id ibn Jubair. Wa qatil Ammar wanda ya kashe Ammar a fagen yakin nan Ammar ibn Yasir. Wa qatil Kharija hukuncinsa shine hukuncin wanda ya kashe Kharija. Wa qatil Husayn hukuncinsa shine wanda ya kashe Husayn radiyallahu anhu. Za mu kawo kan wanda ya kashe Sayyidina Usman kuma mun kawo ne ko ba mu kai ba duk hukuncin su daya. Saboda haka mutanen banza ne a wurin mu, muna tsammanin Allah zai sa su a wuta saboda wannan mummunan aiki, amma kuma ba mamakin Allah ya gafarta. Na ruwanka tsakanin bawa da Allah baka shiga sai ranar da kaje kaga wani abu. Yanzu ba mamaki akwai wani abu da suka wa Allah ya taba burge su. Kun fahimta ko? Kawai Allah sai ya ji kai sun yi kuskure ana, amma ai bayina ne waɗannan ne ma kuma bayina ne ko? Saboda haka gashi dai wanda aka kashe ya kuma wuyan riga wanda ya kisa. Saboda haka annabi ya faɗa, duk wanda ka kashe shi ranar kiyama zai kuma wuyanka, jikinsa na zubar da jini, ya kawo ka gaban Allah ya ce Allah ga wanda ya kashe ni a karɓar mahakina. To tunda da kai da shi duka na Allah ne, in Allah ya ga dama sai ce to kai ka kashe shi baka kyauta ba, kai mutumin banza ne. Misali ne nake bayarwa. To amma tafi mun gafarta maka, kai kuma ga daraja da lada mun baka a maimakon wancan. Allah ba zai haka ba? Allah ya ga dama zai kai ga saka ce masa no. Baka isa ba. To shi yasa ake kiyaye baki akan irin waɗannan abubuwan. Fa kullu haula'i dukkan waɗannan mutane nabra'u minhum mun barranta daga gare su, inji Imam Zahabi, ba ruwan mu da su, wa nubghidhum muna fushi da su fillah don Allah, saboda abinda suka yi sun taba addinin Allah. Wa nakila umurahum amma muna jingina al'amarin su ila Allah zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ji ya ce wannan shine aqidan sunna ko? To san wannan da kyau. Abu na gaba, ya lokaci ya dan karatu ku? Yau karatun namu me ya same shi ne? Mun dade muna bayani ne ko? Lallai bayani ne ya sai dan yi tsawo ko? To shikenan sai mu yi hakuri nan, wallahi da nazo da niyyar mu gama da wannan babin ne, amma alhamdulillah tunda an samu wani bayani daban da ya shigo, kuma muna fatan Allah ya karba mu ne, gafarta mana kurakuran mu. Allah ka sa aljanna ta zama tumakon mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi. To in akwai tambaya, bismillah. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha kum ya za a goma shi da wannan ayan to yace aya ya faɗi cewa duk wanda ya kashe mu'mini da gangan makomansa wuta kuma zai dawo ciki har abada. Lalle wannan aya ta zo Allah ya yi fushi da shi kuma zai sanya shi a wutar jahannama ko da sauran abin da Allah ya faɗa dangane da hukuncinsa. To yaya matsayinsa da wannan? To kasan shi ba a fahimtar aya guda ba, kamar yadda ba hadisi guda ake fahimta ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ita ma wannan ayin Qur'ani kuma Allah ne ya ce ya ku bayina waɗanda kuka yi barna a ban ƙasa to ka kuɗi bai tsammani a wurin Allah. Haka dai aya ne a cikin Alƙur'ani, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta da ma duna dhalika abinda ba shirka ba. Kisa baya cikin abinda ba shirka ba, sai ce liman yasha'u, amma ga wanda ya ga dama sai ya ga dama. To kaga ashe abin yana karkashin ganin daman Allah ko shi sa malamai da yawa suka ce wannan ayar ba tana nufin cewa khalidan abadan bane. A'a tana maganan cewa in Allah bai yafe masa ba to za shi wuta yayi iya abin da yayi na laifi sannan kuma sai a dawo da shi aljanna. Akwai lokacin da kuma Allah ya ga dama a filin kiyamun ne kuma ya gafiru liman ya sha din nan sai ya faru, sai Allah ya gafarta masa kuma ba abin da kai saka ce saboda an riga an biya ka. Kuma ka fahimta ba, yanzu ko a duniya ne wani ne ya je ma wani barna da aka zo kaca ya ce ya maka barna, ce to na biya. To da aka biya ka sai ka ƙara rike shi saboda baka da hankali, ba an riga an biya ka ba to alƙawarinka kuma ka gane ko. To faɗin cewa wanda ya kisa ya kashe mumini da gangan zai dawama a wuta ko, to wani lokaci duba a ɓangaren wa'azi ne. In muka zo muna wa'azi sai mu yi ba za a yi dogon bayani ba. Ya kamata ku fahimci ɓangaren wa'azi da ɓangaren wani abu daban ba an yi zo na abin nan. Yau ɓangaren hukunci yawa, in ɓangaren wa'azi ne dama wa'idi kawai sai mu ce duk wanda ya kashe mutum to wuta kawai har abada, sai mu shigo kum. Amma aka zo ɓangaren ilimi irin wannan dole a muku bayani filla a gane ko. To saboda kai zama aqida aga da Allah ya ce zai shiga wutan jahannama abadan, sai malamai suka ce to la'alla wanda ya kashe mumini da gangan babu komai, to in bai ci sa'a ba sai Allah ya jarabce shi da wata aiki ta shirka kafin ya mutu, daga nan kuma sai ya je ya shiga wuta har abada. Haka ma'ana ayin take a wurin su malamai suka ce saboda kisan rai yana sa shirka. Yanzu ka zo ka samu mutumin da ba ruwansa bai baka ka kashe shi, to in baka yi hankali ba za ka je wurin bokaye su rufe baki. Kaga sanadiyan kisa ka yi shirka, daga shirka kuma shikenan wuta har abada. Me kai ka wutan? Sanadin shine me? Kisa. Sanadin ne ya tura ka je kai shirka. Ina fata mun fahimta. Yawanci kuma hakanin ne. Yawwa. To ka gani sai a kashe mutum sai a je a yi sihiri. To ka gani. To shine wallahu a'lam. Na'am. A zahiri kun ji abin da ke cewa ko mutumin da ya rasu a gaban ka ba ka san da bai cika ba,
shikenan sai ka ji mutum ya zo ya Allah ya ƙara nauyin ƙasa. To waye saka? Waye saka? Haka dai aka saba kawai mutum ka zo Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, waye saka? Ka taɓa ji a wani littafi an ce ga magabata idan kafiri ya mutu suna cewa to Allah ya ƙara. Yawa. Ina fata an fahimta ba a faɗin haka, al'ada ne da ke yawo cikin al'umma. Wataƙila wani zai ce akwai hadisin da na gani a cikin ahkamul jana'iz, hadisin ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani ya zo wurinsa ya ce ya Rasulullah yi mun bayani ina mahaifina yake. Sai manzo Allah ya ce babanka na wuta. Sai abin ya rikita shi sai ya kidime, da ma bai tambaya ba da ya shigo. Sai ce to babanka ba. Yana tambayin manzo Allah to kai iyayenka ba. Sai manzo Allah ya kauda kai sai bai ci masa komai ba. Sai ce to daga yanzu ga aiki zan baka. Duk in ka je kaga kabarin kafiri fa bashirhu bin nar. Ka dinga masa bishara da wuta. Wannan sahabi ya ce wallahi sai na gwamnati na ma da ban tambaye shi wannan maganar ba, duk umurni ne annabi bani, saboda haka duk kabarin da na wuce na kafin zan ce to abishiruka bin nar. Ina maka bishara da wuta. Annabi ne ce masa duk inda kabarin kafiri ka ce ina masa bishara da mene? Wuta. Amma kaga ina yi maka bishara da wuta ba daidai take da kai dan wuta bane. Kuma kwanciyar bancin ba. Ba ka mutu ya rikice. Shine wannan magana na malam narju lahun nar. Muna masa tsammanin menene dan wuta amma kuma nujawwizu lahu ماذا؟ التجاوز. Saboda haka duk wanda kake ganin kai a zahiri ya mutu kafiri ka iya cewa to muna masa tsammanin wuta. Ko kuma muna maka bishara da wuta kamar yadda Annabi faɗa. Amma baka da daman ka ce kai dan wuta ne. Baka da wannan daman. Saboda haka wancan bai wani bambanta komai ba wani abu da ya bambanta a cikin aqida. Ya bambanta ba. Sahabin Allahu a'lam. Albani bai kawo magana bane cewa khas ne ya keɓanta ga wannan sahabin ne ko kuma am ne kowa zai iya yi ba. Asali dai a umurni shine umum. Asali umum ne sai an samu dalili da ya ce to banda kowa a ciki. Kun gane ko? Yawa. Awada haka kai ma in ba mu samu dalilin da yayi takhsis ba, kai ba an kaga dama an kaga barin kafiri sai kace to ina maka bishara da wuta. Amma akwai bayanin an akwai abin nan takhsis shikenan. An sai a ce to wannan mutumin ne kawai. Kamar yadda wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wasu kabari biyu ko? Yace innahuma la yu'azzaban. Waɗannan kaburbura guda biyu ana musu azaba. Sannan sai ce wa ma yu'azzabani min kabir, ba wani abu ne wanda ku kuke kallon sa a matsayin zunubi mai girma bai sa ake musu azaba. Amma dai wa huwa inda Allahi al-azim, a wurin Allah mai girma ne, saboda babu abin da zai jawo azaban kabari in ba babba ba. Sai ce ɗayan su amma ahaduhuma la yastatiru min al-bawl, ɗayan su bai iya tsarki ba, bai suturce kansa daga bauli, bai hana bauli dawo masa, bai tsayawa ya gama fitsari sannan ya kama ruwa, shine dalilin azaban kabarin. Ɗaya kuma sai ya ce yamshi bin namima, an namimi ne mai haɗa wuri, ya ɗauki maganin wani ya kai ma wani ya haɗa wuri, shi yasa ake musu azaba a kabari. Haka annabi faɗa. Sai ya ce to ku bani ganyen dabinon can, da aka bashi sai ya raba biyu, sai ya sanya ɗaya a wannan kabari ɗaya a wannan, sai ya ce la'allahu menene ga yanda yazo yace ina tsammanin Allah ya sassauta musu azaba malam yayi bisa, matukar wannan ganyen ba su bushe ba. Kenan da zarar sun bushe me zai faru? Ga ci gaba da azaba. Kenan an sassauta musu na wucin gadi. To
to da wannan hadisin kun san sai mutane suka bata kuma dan da sun bata da farko sai ka samu wasu su ma wai an musu rasuwa sai su kawo ganye sai su sa shi fa wannan annabi cewa an gaya mun ana musu azaba kai wa ya gaya maka ana manaka azaba ni yanzu in wannan wayar suka je ka kawo ganye ka ce to gashi nan don a sassauta musu ni ba zagi na kai ba kenan akwai cin mutunci ka masa mugun fata wato ana masa azaba kenan kun gane magana sannan kuma da wannan ne Imamu Suyuti kalli girman Imamu Suyuti a ilimi fa amma yayi kuskure anan Allah ya gafarta masa yace wannan ganyen da aka sa din nan ba yace in mun lura annabi yace kafin ganyen ya bushe za a ci gaba da sassauta musu azaba takhfif aka zo da shi sassauta ba ma daukewa za gaba da ba sassautawa yace to ya nuna cewa wannan sassaucin yana da alaka da ganyen me alaka da ganyen yace saboda ai ganye danye yana tasbihi wa Allah to lokacin da ya bushe kuma sai ya dakata da tasbihi to sai azaba ya ci gaba ku ji istinbatin Imam Suyuti sai ya kawo wannan ayan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ko walakin la tafqahuna tasbihah cewa babu wani abu a duniya face yana wa Allah tasbihi tare da godewa Allah sai dai ku ne ba ku fahimtar tasbihinsa to Allah wannan ayan ta daidai da wannan abu Allah ya ce wa in min shay'in babu komai kenan har da busheshen ganye ko gane ba komai to kaga ashe ba ta da alaka shi sa malamai suka ce ganyen nan bai da alaka da wannan sassaucin ya samu ne saboda albarkan annabi ba albarkan ganye ba shi ganye an sa shi ne lokaci time frame ne wata lokaci ne in yana danye dai time frame ne shine lokacin da zai bushe to an dauke kun fahimci maganan kuwa time frame ne kaman yanzu misali sai ka zo kabarin sai ka dauki agogo sai ka aje ka ce to matukar dai awa 10 bata yi ba za a ci gaba da sassauta maka to yanzu agogon ce ta kawo saukin koko shi wanda ya nemi a yi sassaucin shi yasa sai malamai suka ce kai magana Imamu Suyuti bai ba to da magana Imamu Suyuti ne sai mutane kuma suka rude saboda haka in mutum ya mutu sai a je a kawo ganyen dabino sai a zuba a kan kabarinsa wani ma a cikin kabarin ne sai a zuba a ciki wani kuma sai a shuka itace ba dai an ce kafin ganye ya bushe ba to ga itace wasu sai su shuka fulawa tunda an ce ganye fulawa to kaga fulawa zai daɗe Allah ya kyauta aiki ne malam watan malam addinin nan sai ka nutsu sosai kai karatu duk abin da ga muna yanzu ba mu kai ko ina ba amma muke ganin waɗannan abubuwa wallahi ba mu kai ko ina ba to a ilimin nan wallahi ilimin shari'ar musulunci ko ina tabbatar muku ba mu kwashi kashi 1 cikin 100 ba mu kwasa ba kuma kullum kake gani sabon abu kullum sai kaga sabon abu wanda shi kuma yaje ya kame hannunsa ya zauna ya ki zuwa neman ilimi kuma wai yana bautan Allah ya ki zuwa neman ilimi ya ki zuwa yana zama majalis da ake karatu ya zai bauta wa Allah cikin daɗi Allah ka samu shekara 3 kwarai ga komai amma sai dai dauki 23 kun fahimci maganar kuwa Allah na da ikon fa ya dauko Qur'anin ka cukal lokaci ɗaya ba annabi amma sai aka iya saboda a tabbatar da ilimin a zuciyar annabi kuma a karantar da mu cewa ku nemi ilimi a hankali shekara 23 annabi ana karantar da shi alqur'ani to kai yanda ba annabi ba shekara nawa kake so kafin ka samu ilimi tararri amma sai ga mutum wai shi yanzu yake so ya tara sai ga dalibi ya zo karatu wurin ka dauko katar littafi ya zo da bulugul marami ka karantar da shi in ka zo sai in ce maka ni to ka fara da musalahul hadith
a fara ce maka hadisul garib ga ma'anansa, hadisul mursal ga ma'anansa. Dan da zaran ka zo bulugul maram ka ce to wannan hadisi hadisul garib, shikenan sai a ce maka to wannan hadisi bako ne ko mursal wanda aka aiko. don mursal ai shine wanda aka aiko, ismu fa'il, a ismu maf'ul afwan, mursil wanda ya aike, mursal wanda aka aiko. Kaga ashe akwai istilahat, kai kokari duk abin da zaka fara faru daga tushe, ka san abun kai ta haurawa, in ka yanko daga sama zaka sha wuya sai ka ji jiki, amma da zaran ka yanko daga ƙasa ka gane abun sai ka ta haurawa, kana ta tahsil, kana tarawa, sai ga gobe kawai ka zama kai ma kana iya gane abu, kana iya bincike, kana iya kaza wallahu a'lam. Allah karfa mana asiri, Allah karba mana ayyukan mu na gari. Na'am. To da farko dai shi kyankyaso baya cikin ƙwaron da baya cutarwa, yana daga cikin ƙwari da ke cutarwa, yana kawo disease ai ƙwarai. Amma kaga kaman kadangare da kwaɗi, kaga kaman kwaɗo shi annabi ma hana kashe shi yayi, annabi hana kashe kwaɗo yayi, yace la taqtulu difda, kakku kashe kwaɗi. Da wannan hadisin ne malamai suka ce to an haramta ma cin kwaɗo. Kwaɗo haramun ne cin shi, annabi ce kakku kashe kwaɗo, to in ba kashe ba ka ci? Kun fahimta ko? Duk abin da shari'a ya zo ce kakku kashe, malamai suka ce to haramun ne cin sa. Haka kuma duk abin da annabi ya ce ku kashe, shi ma haramun ne cin sa. Kaman maciji, kaman kunama, kaman bera, su ma haramun ne cin su. Hankaka, gurab, duka haramun ne cin su. Amma kaga kaman kadangare, in zaka kashe ka ci ne, shikenan babu laifi, saboda ni ban taba ganin wannan nasi da ya haramta cin kadangare ba. Allah Qasim ko ka taba gani? Kan kaga mutum yayi farfesun kadangaren sa, in baka ci ba shuri. Akwai abin da baka iya ci ai. Dama ci ai halal ne, bai ma kai mustahabbi gida, halal ne. Wurin Yarbawa ko? To gaskiya a cire kwado ciki. Ai malam ba Yarbawa kai ba, ka je ka Kano. Malam je Kano, akwai kasuwa na musamman da kwanaki aka yi documentary, aka yi wani program na musamman daga Kano. Malam kwaɗi ne da ka san kifi, aka tsire su haka, an busar da su a cikin sanda, ana odan su zuwa kudu. Ba ma kudu ba, 'yan arewa ma masu ci sun ce daɗi ne da shi kaman kifi. Malam yin na zan iya cin kwaɗo. Dama akwai mai dafi yayi. Amma dai gaskiyar magana shine magana mafi hujja, kwaɗo haram ne cin shi. Ai malam ko menene sunansa, in dai sunansa kwaɗo kawai malam haramu ne. Kwaɗo haramun ne cin shi. Allah ka sa mu dace. Wata rana a wani masallaci sai na faɗi wannan, wani abu ya ta bashi mamaki. Malam cin kwaɗo haram, muna ci fa. Na ce to haramun ne, ayya kana tuna. Da ya tashi wallahi sai ya kira Dr. Jalo Jalingo. Da ya kira Dr. Jalo ya ce to wannan malamin da ya gaya maka wannan maganan yayi bincike, haka yake. To wani karatun wani sati, ina gama karatu ina zo sai daga hannu ya ce malam, ya ce wallahi maganan da ka faɗa na kira Jalo Jalingo ya ce lalle haka yake. To an gaya maka iya abin da ka sani shine karatu. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.